Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani Record, Cin Amana, sai kuma Watsiya na gaba kuma ɗan kirki, sannan da akwai Kaifiya sai kuma Zilliya, ayya Yusuf Zamani. To ku zo mu je ma abota kallon fina-finan Indiya na Hausa. Kamar yadda yanzu ku sani cewa ba a samun fina-finan Indiya na Hausa akan YouTube ko kuma akan Vidmail. Shi yasa muka kawo muku hanya mai sauki ta samun fina-finan Indiya na Hausa kuma daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indiya na Hausa a Najeriya baki ɗaya. Kama daga Algeta, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilop, Fikira, Al-Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da ban ambato ba. To muddin aka fassara fim aka sake shi yanzu haka zaka same shi a cikin wannan group namu na BIP da nake muku tallansa a koda yaushe. Amma fa ba kyauta ake shiga wannan group din ba. Idan kafin a saka a group sai ka biya kuɗin ka sannan za a sanya ka. In ka san zaka iya biyan kuɗin ka shiga group to ga number nan kamar magana akan WhatsApp. Ce ne dan goge yana son shiga wannan tsarin naku na BIP wanda ake samun fina-finan Indiya na Hausa ko waɗanne na da na yanzu. Yanzu haka idan ka shiga group namu a yau to duk wasu fina-finai da aka sake su a baya can ma babu kai a group din za ka gan su barkatai. Sa'annan duk waɗanda za a saki a nan gaba ma ba wai na iya wannan kamfanin ba na kowanne kamfani sai dai ka kawai an zubo su a cikin group din sai dai ka dinga latsawa kana zabar waɗanda kake so kana saukar da su ko guda nawa ne. Sannan kuma a cikin group din zaka iya ka kalla duk wanda kake so ka kalla idan baka buƙatar saukarwa. Dan haka ina yan downloading, ina masu kallon ɗaya wannan damar tamu ce dan ba zan iya ce muku iya ta wace ba. Lalle wannan hanya ce mai sauki ta samun fina-finan Indiya na Hausa, sauƙaƙƙiyar hanya a duk inda kake kuma a duk ƙasar da kake. Sam karka damu, kawai ka ɗauki number nan da kake gani akan wannan bidiyo ka suburbuɗa mun magana akan WhatsApp, ni kuma zan suburbuɗa ka a cikin group namu na BIP.